barkanmu da saduwa a wannan shiri mai albarka a gidan radio mai albarka na Dala FM muryar zamani mita 88.5 a zangon FM shiri na musamman wato na goren sallah wanda ni bashi dan gozan jagoranta cikin ikon Allah kuma kowa ji wato sai ne shigowar mu zai gane cewa zamu yi wani shiri da muke kira zaman makaranta dan tattauna akan abin da shafi harkokin ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tsabtace harshe a cikin harkokin ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din tare da waƙoƙin wasu sha'ire na musamman da muka wara wannan yawanci a yau za a fara jin su wato a wannan tasha mai albarka akwai wato yau dai muna wato muna 11 ne ga watan Zulhajj shekara ta 1441 bayan hijirar Maiki sallallahu alaihi wasallama wannan ya daidai da dai ga watan August shekara ta 2020 ni ba shi da kuke jagoranta shirin kamar da aka saba kuma tare da wato tallafawar ina yi wa ɗaya daga cikin wato malamin da muka saba zama tare da shi malam Haruna Adam gaida ne masa marhabata su zuwa cikin wannan shiri mai albarka neman barkar zuwa malam Haruna assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh to kamar da aka sani zamu tattauna akan wato abubuwan da suka shafi harkoki ne ban fiyen halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma kafin nan zamu yi wa al'umma barka da sallah barkanmu da wannan babban arziki wato Allah ya lamunce mana muka ga wannan wata mai albarka to bari da mu mika abin wato magana zuwa wajen dan uwa malam wato Haruna Adam dan miji wai magana sallah da yau take sallah an ji Hausa ji zuwa yau ana ta yanke yanke ana abubuwa to malam Haruna abu yake ne a addinance da kuma shawara da abawa wanda suka yi layya daidai kamata kuma layyar ta su ta tafi amma nan cikin minti biyu zan baka Allah ya gafarta wala a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala ashrafil akramin ya alimu ya hakimu allimna ma yanfa'una fid dunya wal akhirah wa dhakkirna ma nasina hasbunallahu wa ni'mal wakeel subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh muna gode wa Allah wanda ya bamu dama muka samu kanmu a cikin musulmai kuma waɗanda muke gabatar da ibada ta musamman a daidai wannan lokaci kamar yadda aka nema na ce wani abu akan abin da ya shafi ibadar da ake yi na farko dai addinin musulunci ya nuna idan ranar sallah ta kasance babu abin da Allah yake so bayan ana kabarbari da zikiri irin ai yanka ai layya kenan domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yake ma da dama talayebe ba manzon Allah ya ce falayu qarribanna musallana na'am wanda yake da damar layebe je ba kan mai je masallaci ha shi wani mutum in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama eh dida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yanka nasa da na gidansa sannan yace kuma wannan na al'ummar sa ne ga duk wanda bai bai zuwa ranar alkiyama to kaga wannan suna da bambanci da wanda yana da shi eh yaki yaki na'am yawa wancan ana buƙatar wanda yake da si'a da wadata sannan kuma ita duk wata ibada ma musamman ma yanka da Allah subhanahu wataala da kansa ya faɗa yace in an yankan shi Allah baya damun sa naman baya damun sa haka jinin da ake zubawa baya samun sa abinda ya damu Allah ko shine zai amfani kai da kai a gurin Allah shine kai dan shi layyana lillahi luhumha wala dima'uha walaki yanaluhu taqwa minkum na'am Allah yace yaman da kuke yankawa da jinin da kuke zubawa Allah baya buƙatar sa na'am dan shi kuka yi domin munfar Allah a cikin yin ita kanta layya munfar shine yaya za a yi a yada annishuwa da farin ciki da jin dadi a cikin bayin Allah subhanahu a cikin bayin Allah na'am dan haka idan an yi yanka in dai an yi dan Allah shi yasa Allah da yasa sai yasa dokokin abin da za a yanka ba duk dabba ake yankawa ba a'a dabba da za a yanka irin wata shugaban kasa yake ci gwamna yake ci sarki yake ci na'am irin ta Allah ya ware yace bai yadda a bawa bayin sa ba sai irin wannan dan yanzu da zaka dauko kan jamammiya ka yanka Allah baya so ba zai karba ba na'am ba ita yake so a bayan ba a'a wacce shugaban kasa yake ci eh gwamna yake ci sarki yake ci commissioner kaza yake ci ita yake so wannan karin a dauka a bawa talaka wanda bai da komai na'am
yanzu ka ga yanzu Allah sarki ba yadda aka iya sai ga kanjama mu ake siyowa shanu to su ma ala ga bata bala sai mutun yanka sai ga ai disgida cin gida ake shiga da shi wadansu da dama ya abin subhanallah ina ai an munufar dafa a farkon shari'a haramun ne na mallaye wuce kwana uku na'am ba kyau to daga baya manzon Allah saboda baki ne suke zuwa annabi ya ce kowa ya fito kada naman laye ya wuce kwana uku kowa ya fito da naman sa so da baki a rarraba musu to daga baya da aka samu karancin bakin da kuma wadata sai manzon Allah yake cewa kulu wadakhiru yanzu to ku ci ku ajiye amma a raba domin shi rabawar wata sadaqo kenan ku ci ku ajiye a raba dan haka munfar Allah din ba wani abu bane dan mutun ya ci ya ajiye amma ya raba din rabawai shine muradin Allah dan kai wannan abu ne hudusun fanaun yanzu zai kare yanzu zai kuma yanzu galibi ma zaka ga aida an fi damuwa da yayi da raguna amma yanzu fa zaka ga shanu aka me dalili gaskiya gaskiya ne to so a samu nama mai yawa to shine amma kuma ka kamanta a mazhaban mu ta malikiya kai da rago shine afdalu akan kai da sa kai kai da tinkiya shine afdalu akan kai da sa na'am kawai dai saboda mura'atul khilafi na rago mazhabobi kamar a gurin Abu Hanifa shi yana ganin ai da raqumi yafi kamar da Shafi'iyya amma har yanzu a gurin shi Imam Malik abinda yake mashhuri a mazhaban Malikiya shine a samu rago domin manzon Allah yayi da kabashaini akara naini na'am amla haini katin katin raguna manzon Allah yanka kuma a lokacin da raquman da shanin mazala bai yanka su ba idan haka yanzu ba za a ce wai ba ai daidai ba saboda dama da akwai waccan magana na wadansu suna ganin ai raqumi sai sa kamar da akwai hadisin Bukhari da ya nuna wanda ije a farkon lokaci ranar Juma'a Allah zai bashi lalaka kamar ya yanka raqumi ne sa'a ta bi kamar ya yanka sa sa'a ta uku kamar ya yanka rago sai zai cewa gunga manzo Allah anan da raqumi eh da raqumi ya fara ya nuna shine na farko dan haka wannan mura'atul khilafi in sai ka ce babu komai mutane su yanka san tunda ana wahalan naman to malam na'am eh karshe dai din abu a tuka ci zamu yi na'am wato ni nayi laye misali na'am kuma wato sai ne sai ne mi sa wanda tozan sa ba sai da karkata na'am gashi nazo da shi Allah gafarta mala na'am amma akwai dan uwana na jini na kusa wadanda su wato ba su ma samu damar yin layyab ko kuma ba na gano ba za su samu damar yin layyab ba na'am to malam in sai da wannan san in sai raguna an raba musu zai fi ko wasu kanana an raba musu zai fi ko kuma a'a in yanka wannan nama in tura musu zai fi ko kuma in ma na da aje shi a gida ban tura musu ba abin yake Allah gaba ta mala gurin ai gwara din yadda abin yake a daidai nan gurin shi abinda Allah yake nema din ya za a yi a cire damuwa ga jikin wancan to damuwa ce ba a so ai ya dan yanka nasa iyanka gwara ka siyo rago a siyo wadannan raguna din a rarraba musu wannan zai fi falala zai fi samun alkhairi a gurin Allah domin me idan ka sai rago ka bashi shi Allah mawadaci ne misali kai da ka bashi zai yi nasa layyar ne idan yayi tasa layyar Allah zai baka ladan layyar safa shi ma kuma Allah ya bashi ladan layyarsa la yanqusu min ujurihim sha'a inji manzon Allah babu wanda Allah zai tawaye wa ladan kowa gaskiya ne man dalla ala alkhairi kafa'ili dan haka gwara mutun isiyo ragunan ibayar akan yace bara ya dau naman iyanka wannan yafi to na'am to alhamdulillah malam muna godiya kwarai gaskiya tunda mun lokacin ya sallah kuma shiri ne na sallah shi sa muka sako wannan bangaren abin da ya shafi shi layya din na'am muna godiya kwarai da gaskiya da wannan jawabi da muka samu to muna kuma sai zamu sake tsindin barin baka da maka dan hadi ruwa muna sai zamu sake tsindin a cikin harkokin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da suka zo sallallahu alaihi insha Allah shine muradi insha Allah insha Allah su koshi ba ta ba su ko su so sama aya ci abun duba wai ya kama da wasa ba na taho da satar amsa masu hankali sun wata makaranta ce mai dumbin abun mamaki malamin cikin ta guda ɗaya ne ɗalibin ta ba shi ɗaya ne haƙiƙar ta jallin nan ɗaya ne a ko ina ibada
imani sun san haka ne ku bincika ga yan faila daya ne yana sha daya a dayan takar sarbula haula la ilaha illallah muhammadur rasulullah babu wanda zai raba kalmar nan dan ilahu ya ce daya ne wata makaranta ce mai dumbin abu mamaki malamin cikin ta guda daya ne to zama makaranta Allah ya gabatar mu sake dawowa da daman shigowa taka muka shigo ne mu tattauna akan abin da ya shafi harkoki ne yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma alhamdulillah yau ga ta sallah goren sallah ne kuma ga kuma zan da kai dan a kasa mu karuwa daga wadansu abubuwa daga lafi na ilimin da Allah ya maka mallan akwai wani sha'idi da yake tambaya ta don da ita nake son fara yake ga mun cewa yana son ya dauko wata waka ya juya ta zuwa yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sadaka in ya dauko ta kuma sai ji wacce wakar kamar me ake fada a cikin shin ya halatta ma dai ya dauko wata waka da aka yi ta da kare ko dan duniya ko wani abu ya ji ta zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dan ya kasance cewa ya fito da abubuwan ta wannan siga wancan karin wakar ma'ana launin da wancan shi ke amfani da shi shi mai amfani shi eh wannan ba za a ce bai halatta ba saboda shi na farko kullun shari'a tana kallon munufa na'am eh munufa dan munufan me zai haka misali nan idan mun ce ya halatta kai tsaye shine ba laifi bane manzo Allah ya faɗa ce al-hikmatu dhalatul mu'min ita hikima kamar abun tsuntuwar mu'mini ne aina ma wajadaha akaza ko aina ma wajada fa huwa ahqqu biha duk inda iganta shi ya fi cancanta da ita ma'ana sai kaga wani kari da yake dauko hankalin mutane akan wani abu ya halatta ka dauko wannan karin sai ka sashi a cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi da irin dabi'un manzon Allah da irin kirki yadda Allah ya yabe shi da yadda aka inda zaka faɗa daidai anan wannan muna maraba da kuma wannan zai sa wancan abin da aka yi na national man ya zama na mutane sun karkata tunda dai ga dai karin amma yanzu an faɗa annabi ne sallallahu alaihi wasallama sai i kasance kawai an hau kai amma anan kawai dole ne sai an yi mura'atu na da'iratul islami na'am saboda shi mutumin da yake fadan manzon Allah yana da hatsari na'am fadin manzon Allah ba kamar shi yadda wancan ya ko yayi ihu ko yayi kaza kai in ka zo dole sai ka tsaya da tarbiyya su atakum fauka sautin nabi yawa fauka sautin nabi sallallahu alaihi wasallam dole ne sai ka zama na mutun ya samu nutsuwa saboda ya san me yake fada to gaskiya ne malamuna godiya kwarai da gaskiya amma bar mai amfani da wata kasida mallam na'am na wata yarinya na'am Aisha Indos na ce wata Indos anan gwale take na'am wace ta dauki wani kari tai amfani da shi mallam abimu sai mu ji shawara nan bata kai kenan yawa ai zamu shirya da kasan an su tambaye ta ko na kafin in saka bari mu saka ta mu dawo cikin shirin kai insha Allah to Allah ya taimaka mana
Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Malam kaji Aisha daga makwatan ku can gwale kenan. To abinda Allah ya mata bai ta ko wannan karin take bukata ta juya shi. To idan ta ji cewa ba laifi ta yi ba. In aka bar ta haka sai ta fuka a zon shiwa ta gudu dan kusura dan kuskure ko akwai dan kuskure ne wannan kuma ka fada babu sai ne ko ta kawo an duba wata ne a ta duba an duba an Allah ai yanzu bara mu saki amincewa mu saka wakar ko kasidar da ba a duba ta ba ko ba mu san ta ce ba alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam kalle ta a haka to nan da kuma lafuzar lafuzar kaza dai ba yadda dan sai an ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mai kyauta ya baka yanzu ya bakan anjima ya in ka zo ka zo mai gobe ya kara maka la ilaha illallah to ai shi manzo Allah kyautar sa ai yanzu fa da muke rayuwa ai yanzu kyauta Allah ba ta tsaya ba na'am ai yanzu yanzu ba annabi ya shekara dubu ne ba amma wallahi har yanzu annabi yana raba kyauta kuma hanadi duniya sallallahu alaihi wasallam ibn qayyim aljiz a cikin littafin jalal wal afham na'am ya kawo lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yake umarni ayi wa annabi salati sai ice manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Allah bi ya cancanta ayi wa annabi salati saboda duk wani abu da yake tasarrufi a cikin ka'inata har yanzu sai ya biyo ta hannu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibn qayyim alhamdulillah zuwa hannun mutane hatta manzo Allah ya ce me rabawa ki khairul lakum wa mati khairul lakum ni rayuwa ta alkhairi ce haka ma ina yi wafaci alkhairi ne Allah yana bujiro min da ayyukan ku da na ga alkhairi sai in ce kaza da na ga kaza sai da na ga alkhairi sai in gode wa Allah in ga kishi raka kuma sai a ce sai manzo Allah ya nemi afwa masha Allah to alhamdulillah wallahi har yanzu muna samun kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma wata fa'ida na'am ita ai har gobe saboda kyautar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan kana zaune wannan ka'idar kusan mutafaqun alaiha ce na'am idan ka zauna sai a biya manta ma malaman hadisi ma sun tabbata da wannan ka'ida kana so a biya zunnu ya fado maka da annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kyautar imdadun network din shikenan sai da sai sauka Allah ya saka da riri kwanaki ba na ga yawa ko din me yin yabo irin na Hassanu in yi addu'a Allah yana karba ba masha Allah wannan network din da Allah yace Allahu manzo Allah yace Allahumma ayyidhu bi jibrila ai har yanzu yana bibiya yana bibiya kuma wa a daidai Allah yana amsa masa to wannan da mu zo akan harkar ita kan tawake din to muna godiya da wannan shawara wannan abu da ka saurara kuma haka ƙara shawara akai yace kuma indos alheri Aisha kenan Allah ya saka mata alheri ba da shawarori a waka mu kadi sai to amma dai ba gyara ne wannan a ce bai kyau a ji ba yauwa to Allah saka alheri mu ne wa malam Hassan mai yabo barkar shigo malam Hassan mai yabo sai yanzu ya farga yato a guje malam Hassan ne maka barkar shigo cikin wannan shiri mai albarka assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh to ina ka shige ne satin da ya gabata na gabatar da shirin ne kadai babu kai dai abin da yazo daga gawa insha Allah alhamdulillah to mole maka barka zuwa wanda da gaske to za ku ba ni ba mahaddama ne malam Buhari Isa gashi muna tare shi yake sada mu dangada da nan ga dokashi jinmu ka taho da nama ne ko kuma sai dai mu sare daga bayan azur shi eh to gaskiya nama ne daga bayan da tole sai shike ne gudu to wannan gida a to yake da mu hada sa TV zuwa a cikin shirin mu na Kano gari masa tunda daren juma'a za a shiga bane sa kamar da aka saba to alhamdulillah insha Allah to malam akwai sha'irai wato da dama wanda suke korafi na'am amma ya kamata mu tabbata bangaren shi ma a cikin wannan goren sallah namu na'am shine abin da mun so mu kira sha'irai da yawa mu zo tattauna su sai mu gano cewa ai sha'irai na ma yanzu ake magana tantancewa akwai wasu da matsaloli wanda ya kamata a dakatar da matsalolin su gaskiya ne shi yasa muka yanki shawara mu kai to ka mu tattauna akan abin da ya shafi harkokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan bangare kenan na'am wato gwamnati ta shigo cikin harkan nan da niyyar cewa lalle za ta kawo gyara wato akan harkokin kasidu na masu yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam malam da dama wadan sun fahimta wanda su ko ba su fahimta ba wadan suna ganin cewa an zo ne da niyyar za a karya gadan bayan harkokin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a jihar Kano na'am wadan su kuma suna ganin cewa ai su
annabi ma ya riga ya gama musulasin babu wanda da yasa musulasin yanzu ya ce suna da wani lokaci da rasu yabo ko kuma suna da wani tsari da in sun yi sai sun kawo an duba ko an gyara wannan duk suna nan akan wannan shirin to Allah ya fata malam gwamnati ta shigo cikin shirin gargashin wato Kano State Censorship Board na'am wanda malam Ismail na Abu Abakallah ya shigo cikin harkar amudin sa wannan ya san darajar harkar sai ya ce gaskiyar magana patancin da ake harkoki yau ta kai mawaki ne ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai wa dan uwansa naushi ko mawaki ne ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zagi mawaki dan uwansa a harshe abun ya kai ka zagi shehin wannan shekai wannan shi ma ya rama ya zagi shehin wannan abun kuma ya kai a dauki shehu a ce masa Allah wa ya zubillahi to sai annabin kai a wannan mutunta annabi akwai duk ana samu duk wannan ya fi ma wannan rigingimin da to yanzu hukuma ta shigo cikin shirin da kaida cewa duk wani sha'iri sai ya je gurin an ya register da gurin tukunna sannan an tantance shi a bashi dama ya ci gaba da harkokin kasidu sannan kuma ita kanta waƙoƙin nasa ba a yadda ba ya fito kafa fanyar Allah ba irin wannan ba sai an samu lasin daga can cewa an yadda waƙan nan ba ta da matsala ba ta da gyara an ɗebo masana wanda za su dinga duba wannan sashin da kuma yawon majalisai da ake rigima ka ji an ɓalla wancan an kashe ma wancan to yanzu abin ya zama cewa sun ce sai an yi shi a cikin ƙa'ida sai ka nemi izini an baka dama an san inda kake yi sannan ana kuma sa ido akan abin da kake tafiya to malam wani waye da kai zai a sha'irai akan wannan shirin dan su gane to ba kware da su ake wannan maganar da aka faɗa dama kusan za a iya cewa hakan ya zama kusan wajibi ai haka na'am domin shi ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na'am ibada ne domin duk abin da ya kasance tauqifi ne ma'ana ibada ce to dole sai an karbi dokarsa shi kuma a yanzu babu wanda yake da doka da hukunci in ba gwamnati ba dama tunda ya kamata kuma ba za a ce ba ta ciki ba din tana ciki domin shi hatsari wallahi tallahi hatsarin da yake mutum ya faɗi manzon Allah ba a yadda yake ba wallahi gware mutu bai masa baiti ba da kai fa sabo a fadin manzon Allah gware ka haƙura ba kai wa annabi baiti ba kai tabe ka salin Allah lafiya yau ai ba wajibi bane ibada mustahabi ne in kai mai kyau ka kiyaye sharadai ita kuma waka ko kuma yaban annabi sallallahu alaihi wasallam ko mai kyan sa in baka yi shi daidai da kaidar shari'a ba ba ka sami ba abin da zaka samu yanzu nan ba Allah ya ce ai sallah ba amma in baka yadda kai so Allah zai kalle ka sai a jefe ka da kaka abiya haka ma ya faɗa hadisi Imam Zahabi ya